da Allahu ya hukunta imani ake da shi. Kaddarar su tana ta taso da fitina za ta karma soya. Guguwar su tana kaɗawa ga hawaye yana zuba. Masu yin so suna da tsauri a zuciya sun ja da baya. Na cikin gangara da tsauni makauniyar kaddara gare ni. A rayuwata ina da komai amma komai baya yi mun daɗi. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Kaddarar so kala-kala ce, shi kwaso ɗan haki guda. Yanzu idan ya taso da fitina sai ta shafi sarki. Me ta yin haƙuri masoya tun da so kaddarar mu ne. Faɗi tashin mu bai kasance a da'iman za mu samu ɗauki. Zuciyoyi suna wahalta, agajin so muke bukata. Gashi kullum muna ta kuka, amma so ya ke ba mu rarrashi. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Ke bukata ba kwana da matsala ba. Kuka da kururuwa duba sa sauya kaddara ba. Wanda bai ji shawara ba bai rabo da wahala ba. Mun aikata kuskure juna sai tambaya muke. Yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne za mu daina kuka? Yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne za mu daina kuka? A yaushe ne, Yaushe ne, yaushe ne za mu daina kuka? yaushe ne, Yaushe ne, yaushe ne za mu daina kuka?